ana da ke na aminta mu zauna ni zama bisa tsari. Ma'ajin sirri na kai kadai ne zahirin ra'ayina, kuma kai kadai ne wanda za ni kira kawai tilona. Ni dai ina ra'ayin a koyaushe ka kira sunana, domin na samu sukuni a raina gaskiyar furshiya. Ke na ba mulkin cikin zuciya, na shaida baki bar ni na sha wuya. Kin yi fice ko da gurin kwalliya, ki na fi so zuwa